ka san wato I was provoked kuma ka san zuciya I know I will do kokari wurin ka a gyara ka samu wurin da za ka yin sel irin waɗannan ƴan iskan dukkanin ka ai yanzu inda na samu although wannan na shi president commissioner for finance yana da kirki gaskiyar magana ya kirki ya je sallah ka sai ya to in ba don shi ba ni nan da na ta roƙo ne ni ba na sa ina takwashi ce akwai yan gine-ginen da nake bukatar in misali bari in ya dato za mu zauna da kai za mu yi gaskiya kam yanzu amma to shi wanda yaron zai na za ka kai shi za ka aje shi wurin ka yanzu za ka kai mashi yanzu what I decided ya roƙe ni cewa yanzu na ce mashi in yana so ya rubuta abin nan ya yi tafin ya yabe ko ka ce sai ya faɗa ma wa ya sashe wannan sai ka karanta duk abin da ya faɗi ka ce faɗi amin wanda nan baka zo wanda gwamna bai yi ba da ka to za ka kai mu gwamna ƙarya ka ce to za mu kai ka aro ya kawo gwamna ƙarya duk abin da ka faɗi nan ƙarya ce ka faɗi ta ce babu ci gaba ka ce don ubanka gamin house sadda ku shekara 8 da Abdulaziz haka nan gamin house take don ubanka da hilin jirgi da aka yi haka nan ka gane duk ɗaya bayan ɗaya sai ka faɗi tun da duk sun kusa guda 10 wani abu ne don na gansu shege sakwatar ta yi wallahi ce don uba ne ina ji ai ko bacci mai yawa na tunar ragamu shi wannan ne iska ma ita hafsa alkalin nan ka gane ta hafsa kadi Hafsat Hafsat Kadi ta je Madauda da wasu mata da an gaba irin SASA na wai suka gwada Madauda wai ga su wai sun dawo sun bi Dauda ba su son ma aiki da gwamnatin kasan korar ta an kai